Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so a yi fartajen bidiyon na ai lakin da shi. Gaskiya ya kamata inda diyar basu mu ma mu hito mu ce maki wani abu. Paske gaskiya maganar da ki ne adda gyara ciki. Paske baki hito ki kira ga shugabannin Nijar don Allah su taimaka a saka muku ubanku ba. Sai ki kira ga kungiyar duniya. Har yanzu dai kuna nan bisa ga matsayinku na cewa ku ba ku da kakan nan hudu cikin Nijar. Haka nan na kuke nuna ma 'yan Nijar. To, inda Bazum, abin da adada yake yi tunani. Ni dai ina san Allah Ubangiji ya kama ma'aikinki kaddara ya kamata ki yi haƙuri ku rungumi kaddaran nan. Shi Allah babu abin da zai yi wanda ba daidai ba. Kin gani lokacin da kuke nan ku kuna shan daɗi lokacin matsayin ku na ɗiyan shugabannin ƙasa. Kuna jin daɗi. Kar ki manta a lokacin akwai wasu iya ƙasan nan su ma suna cikin wahala. Hakan na duniya take. Lahira gida biyu ne in ba aljanna ne ana wuta. Ki gane ko? To yanzu Allah Ubangiji ya kaɗo muku jaraba kuma ta zo gare ku. Ba wai dan kuna da kuɗi bane Allah bai iya jarabta ku ba. Kar ku dan ma dan kun tara kuɗi komi da komi kuna da koko komi da komi ba ku iya ku rasa. Allah na iya jarabta ku da wani abun da kuɗin ba za su magane shi ba. Kamar irin wannan jarabat. Ke ga ku da kuɗin amma kullun kuna kwana bisa ga zujin cewa babu ma'aihin ku tare da ku. To haka Allah Ubangiji yayi duniyar. Kahin ku kirai kungiyar duniya. Ku kirai malaman Niger, ku kirai sarakuna na Niger, ku kirai shugabanni na Niger su taimaka don Allah. Haka yadda kamata ku yi inda kun cika ƴaƴan Niger na gaskiya. To sai kuka nuna cewa babu kakan ku cikin ƙasar Niger. Wannan abin ina so inda ta Bazum ki sani. Gaskiya kuna retar saboda gaskiya baki alƙalami ya bushe saboda yanzu kin gani na farko rishin ma'aihin nan gana ku da aka yi ga da bai wannan kurutar da aka yi ma'aihin ku ta gwada ma 'yan Nijar a reality din kasar su da yawa. Dan haka shi yasa nace kuna retar. 'Yan Nijar ba za su taba yarda ba. Wallahi ina jin ko kungiyar duniya ta zo kawo neman ceton ubanku sai dai ai gawaki da yawa kamar yadda kodi saboda a cikin mu ma 'yan Nijar yanzu a samu masu dokar bindiga su tanye sojoji. Saboda sun ga a reality din kasar su. Korko ana ce mana kasashen mu masu yunwa lokacin ubannan su ga zuwa su karbo taimako su kawo kasashen mu na da yunwa. Ishe dai ba mu da yunwa. Kuma a lokacin da ake cewa ana da yawan na kasashen mu lokacin ku akwai miliyar aka gani cikin kwantakin ku ko da aka fara ganin miliyar cikin kwantakin ke inda tidiya Bazum kina shekara nawa don Allah don Annabi a lokacin da Allah ki yahe ni ba wai ina wannan ba ko a karuwanci kike baki isa ba tara miliyan 10 ko da karuwanci kike a lokacin baki iya ki tara miliyan 10 kiyaye ni magana ce kawai ta zuwa ba ina ce kina yi ba ko da karuwanci kai a lokacin wasu faske shi da na ganin wata na'awar zaki ko karuwanci kai a lokacin baki iya tara miliyan 10 ma balle miliyan 10 dai baki iya tarawa ki gani ko to a lokacin ko da aka kama ki da miliyar guda cikin kwantukin ki kina kaka a lokacin ƴaƴan wasu na nan cikin wahala abinda za ku ci gobe ma ba su da ba ku tunanin wannan ba inda tu ya Bazum baki tuba tunanin wannan abin ba da akwai ƴaƴan wasu marayu da ke kwana ba su da abin da za ku ci gobe ke kina da miliyar guda kina makaranta kina da miliyar guda cikin kwantukin ki ke san dai ba kuɗin babanki bane ke san kuɗin ƙasar Niger ne kuɗin ƴan Niger ne da haka inda tudiyar Bazum ku ɗauki dangana ku yi haƙuri shi Allah in ya riga ya kawo makaddara ka rungume hannu biyu ka sa hannu biyu ka rungume ta zaka iya cin nasara bisa ga ka neme sauki wajen wani wanda ba Allah ba in ka nemi sauki wajen Allah ya yi sauka amma idan ka ce ka nemi saukin jarabar da Allah ya yi ma bisa wata hanya zaka wahala dan haka yanzu kuna bisa hanyar wahala amma kar ki manta Ibrahim Bare mai nasara ina dan mani cewa Allah zai yi babanki zama cikakken yan kasa to ina ƴaƴan shi suna nan da Allah azo musu wannan kaddarar suka yi hakuri Muhammad Asuma haka akai mai kurita ɗaya ne ba taba kiran wasu kasashe su zo su amsa iko su bashi ba inda ya Bazum don Allah don Annabi ku yi hakuri ku je ku rungumi kaddara Bare mai nasara ƴaƴan shi suna nan da rayuwarsu amma ba su taba jin wani abin da suka hito suka nemi zuwa wani abu kasa ba in sun hito dai sun nemi ubannan ku ne su gawarta don Allah su tamu a hidda musu wani haƙƙin su ina da haka inda ya Bazum a yi hakuri don Allah a rungumi kaddara tun Allah ya riga ya kawo ta a yi hakuri wa man qaddara Allahu haqa qadarihi muna vendredi le 28 11 mois kenan 2025 wata na musulunci 8 ga wata na 6 Jumada Akhir hijira 1447 kamar yadda muka yi kira a cikin bidiyon da ya gabata dazu kafin in zo nan
mu yi kira da babban murya zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar akan cewa ku tahi tsaye-tsayin daka game da addu'o'in nan da kuke yi dare da rana. Kuma wannan shi na kira na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, General Darme, President de la République du Niger. Kullum abin da yake kira ga talakawa shine ku kama masu da addu'a. Domin shi ya san muhimmancin addu'an nan. Kuma da wannan addu'o'in naku da kuke yi dare da rana, maza da mata, dare da rana cikin sallah cikin sujuda, Allah ya buwa yadda ƙasar Nijar. Da haka mu mun san muhimmancin addu'a, kuma shugabanninmu sun san muhimmancin addu'a, shi yasa kuka ga ko da wani lokaci muna ce muku ayi addu'a. Domin ita addu'an ne ita ce takobin mumini. Kuma ba yanda za ka yi ga mutumin da ya dogara da Allah, wa mai ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Da haka mu dogara da Allah, mu ci gaba da addu'o'in nan mazan mu da matan mu, musamman ma yau ranar Juma'a. Saboda haka zamu gabatar da addu'a ta musamman wanda muna da buƙatar al'umma musulmi na cikin gida da na waje, waɗanda suka kallon mu da waɗanda suke sauraron mu dinga cewa amin. Amin kin nan tana da muhimmanci ga bakinka. Domin in ka ce amin kamar kayi addu'a na. Fassara amin da Hausa shine Allahumma istajib lana, ma'ana Allah ka karba mu shine amin. In ka ce amin ka ce Allah ka karba mu shine ma'ana amin. Da haka amin kin nan tana da muhimmanci. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك الأولى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. الله كزمنا دك أسن نيجر لافيا. الله كبام زمن لافيا دك ونشير حنكلي أقسم متنيجر. الله كبام زمن لافيا دك ونشير حنكلي أقسم متنيجر. الله كبام زمن لافيا دك ونشير حنكلي أقسم متنيجر. الله كتيمكي أسن نيجر. الله كبوا يدك أسن نيجر. الله كبوغو أرزكين أسن نيجر. أرزكين da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rishin lafiya da rishin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Dukkan wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allahumma alayka bihi. Dukkan wanda yake ma ƙasar Nijar makarƙashiya, Allahumma alayka bihi. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allahumma alayka bihi. Maƙiyan ƙasar Nijar jaffata da baƙar fata, Allahumma alayka bihi. Maƙiyan ƙasar Nijar turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da nan farauta su, Allahumma alayka bihim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-rahman wa nad'uka al-barr rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Shugaban mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare sa Allah ka tsare mu da shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mu da shi, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Allah ka tsare su da tsarewarka, Allah ka kiyaye su da kiyayewarka, Allah ka shiga a cikin al'amuran su. Duk abin da ya tinkara, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganin sa. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunani. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge sa daga tunanin shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamin Zain, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka ba sa ikon sauke nauyin da aka dora masa. Akwai mambobi 16 na majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, ka ba su ikon sauke amana da aka dora musu.
musu amin akwai ainihin ministrorin mu na Niger gaba ɗaya Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka ba su ikon bayar da amanar da aka dora musu amin akwai gubernar na jihohin Niger gaba ɗaya Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka ba su ikon bayar da amanar da aka dora musu amin akwai conseil consultative tun daga shugaba Dr. Mahmud Haruna Jingira da dukkan mambobin conseil consultative na jamhuriyar Niger Allah ka taimake su amin Allah ka cusa musu alkhairi su yi furucin alkhairi a majalisa amin duk abin da zai zama alkhairi ga kasar Niger ga talakawan Niger Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu amin duk abin da ba alkhairi ba ga kasar Niger da talakawan Niger ko da an dora musu tunaninsa Allah ka goge shi daga tunaninsu amin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram amin muna da prefe na jihohin Niger gaba ɗaya Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka ba su iko sauke nauyin da aka dora musu amin muna da ade na jamhuriyar Niger Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka ba su ikon sauke amana da aka dora musu amin muna da sarakan gargajiya uwayen al'umma wanda al'umman Niger gaba ɗaya kowane yake akwai sarakai waɗanda al'umma sun tsura musu ido Allah ka ba su ikon sauke nauyin Allah ka ba su ikon sauke nauyin Allah ka taimake su da taimakon ka Allah ka sanya musu alkhairi da aikata alkhairi ga talakawa bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram dukkan wanda ke cikin wannan tahiya ta majalisar ceton ƙasa sai na SP yana mata makarkashiya in mai shiryuwa na Allah ka shirye shi idan da ilimin ka Allah bai shiryuwa to Allah ka raba sa da kujerarsa Allah ka kawo wanda zai zamo alkhairi ga kasar Niger alkhairi ga talakawan Niger abinda ya tara Allah kakka ba su ikonci wa'anda suke ma wannan tafiya makarkashiya inda ilimin ka Allah suna shiryuwa Allah ka shirye shi idan da ilimin ka busa sun zukata ke gare su ba sa shiryuwa Allah mun gama ka da su Allah kai mana magani su bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-rahman wa nad'uka al-barr الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك الأولى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم سوزاwan mu na cikin gida da na waje Allah ka taimake su suzawan mu na cikin gida da na waje Allah ka ba su nasara suzawan mu na cikin gida da na waje Allah ka ba su nasara suzawan mu na cikin gida da na waje Allah ka karfafe su Allah ka ci gaba da ba su nasara duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara duk inda makiya suka tinkaro su Allah ka durkusar da makiya waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ka sa su yi shahada Allah ka karbi shahadar su Allah ka gafarta musu Allah ka yi musu rahama Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu muna da jandarmomin mu Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka tsare mu su muna da polisan mu Allah ka karfafe su Allah ka taimake su Allah ka tsare mu su muna da ozufure din mu Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka tsare mu su muna da gardodi a jamhuriyar Niger Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka tsare mu su muna da duwani Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka tsare mu su da dukkan jami'in tsaro da yake sayyawa tufafi a aiki da ma waɗanda ba su sa tufafi amma jami'ai ne da ilimin ka Allah ka taimake su Allah ka karfafe su Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Niger Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu Allah ka tsare mu gaban mu ka tsare mu bayan mu Allah ka tsare mu daman mu ka tsare mu hagun mu Allah ka tsare mu saman mu ka tsare mu ƙasan mu ka kare mu daga sharrin makiya ka kare mu daga sharrin mahassada ka kare mu daga sharrin masu sharri Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله